fi mu kudi a fi mu hutawa akwai yawa a fi mu jin daɗi a fi mu kudi a fi mu hutawa akwai yawa a fi mu jin daɗi kar ka bari karki bari kar mu bari a fi mu jin daɗi kar ka bari karki bari kar mu bari a fi mu jin daɗi ka gani nan ni ban da kuɗi maganar gayuna muke fitina tana ƙauye mu ni na zan fitila ni da gayuna ne fa muke tafiya in mun saki bit su suke tafiya idan ina tare da gayuna ni ban gajiya su suka ce na faɗi kujiya karki bari kar ku bari kar mu bari a fi mu jin daɗi a fi mu kudi a fi mu hutawa akwai yawa a fi mu jin daɗi a fi mu kudi a fi mu hutawa 1 miliyan bayan raina ni mai 2 miliyan bayan nuna ni kana da 1 ina da 1000 kana da 2 ina da 2000 ka wanke motar kana wanke kafa ta ka hau mashin ni na hau keke na mu je gun bed ni na kasa ka mu je gurin baby na kasa ka a fi mu kudi a fi mu hutawa akwai yawa fi mu jin daɗi a fi mu kudi a fi mu hutawa akwai yawa fi mu jin daɗi aboki ka sani ba kuɗi bane gayu da sanin jira aikin ai shine gayin ka sa politik ni na sa gwanzo na ka wuce na wuce a ringa nuna a ce this boy ai shi ya ci wankan a ce yaran can shi ya ci wankan a ce ni dinnan ne na ci wankan a ce ni dinnan ne na ci wankan a fi mu kudi a fi mu hutawa akwai yawa fi mu jin daɗi a fi mu kudi a fi mu hutawa akwai yawa fi mu jin daɗi kar ka bari kar ki bari kar mu bari a fi mu jin daɗi kar ka bari kar ki bari kar mu bari a fi mu jin daɗi inda jirge da shi makunkuru zai je sai dai in a ce gai ba a yi haƙuri ba don kar ka ga abokin ka ya sai iPhone kai kana fama da baby Nokia kai ma ka ce dole sai ka sai iPhone to wallahi dole ne a ji kunya to ka ga ko in har aka ji kunya fi ka kuma an fi ka hutawa fi mu kudi a fi mu hutawa akwai yawa fi mu jin daɗi a fi mu kudi a fi mu hutawa akwai yawa fi mu jin daɗi kar ka bari kar ki bari kar mu bari a fi mu jin daɗi kar ki bari kar mu bari kar mu bari a fi mu jin daɗi Halifa Kano ne mai waƙar kar ki bari baby na ke ma kar ki bari gayu na kuma kar ku bari ku ya fi ku hutawa dole ne a fi ku jin daɗi